ya kai Hamidu Muhammad Audu ne matan al'umma a Nijar ke zamure. Ego ya zo mai tabar makwashe faratin rana faratin rana faratin rana to ina yan kishin kasar mu Nijar suke faratin ta zo duk ga gamo guri mafitar kowa inuwar kowa hasken kowa Ba faratin talakawan Nijar rana ita za mu bi dukkan 'yan Nijar. rana Mazanmu da mata mun yarda. rana Yan Agadas ma sun karba. rana Yan Dosa sun ce sai baba. rana Maradi sun yi mata lale. Yan Tawa su ma sun karba. gode Yan Tilibiri sun karba. rana Yan Zandar ma sun karba. rana Nifa suna yin madalla. ta yi mana Yan Yaman suna sa albarka. ta Za mu bi ku komai rinsi. rana Za mu bi ku ɗaki-ɗaki. rana Ku je kawai za mu biyo. Hamidu Muhammad ya shirya da mu Nijar ba dan jama'a sai daga kimar mu mun dade abunci ga mai kaunar mu du'a'i mun dade mane rabbi ka karba gobe ta Allah ce zancen hakun ne yan Nijar za na so mu bude kunnaye in zabe ya taho mu sakan mu awaye mu dawa Hamidu Muhammadu mai kishin kasa ta Allah ce yan Nijar zancen hakun ne gobe ta Allah ce in zabe ya taho mu sakan mu awaye mu dawa Hamidu Muhammadu mai kishin mu gobe ta Allah ce yan Nijar in zabe ya taho mu zo kama awaye mu dau Hamidu Muhammadu mai kishin kasa Gobe ta Allah ce, zancen hakun ne. 'Yan Nijar za mu so ku buɗe kunnaye. In zaɓe ya taho mu so kan mawaye. Mu ɗau Hamidu Muhammadu mai kishin ƙasa. Gobe ta Allah ce, zancen hakun ne. 'Yan Nijar za mu so ku buɗe kunnaye. In zaɓe ya taho mu so kan mawaye. Mu ɗau Hamidu Muhammadu mai kishin ƙasa. farko sai na saka ka Allah jabari Gafartar rana kuma gobe ta Allah ce. kai ne amma garya ta kitari Gafartar rana kuma gobe ta Allah ce. salati kai yo gama amud tari tari Gafartar rana kuma gobe ta Allah ce. dan Abdullah wanda ke san alkhairi darajar saka kara Hamidu Muhammadu mai gida Gobe ta Allah ce, zancen hakun ne. 'Yan Nijar za mu so ku buɗe kunnaye. In zaɓe ya taho mu so kan mawaye. Mu ɗau Hamidu Muhammadu mai kishin ƙasa. tafi waje da ke ganga wasa ba fada bane wasan langa makiwo zai ji daɗi in ya ga rauga masu gudu ku zuba ku yi maza ruga farti ta mace rana babu da yanga da mun zo ake tambari Rana ta haska. farti na mu babban gari Rana ta haska. ina yan Nijar ayari Rana ta haska. so ga masoyanku farce masu kaunar ku mai kishin kasar taku mashare hawayenku Nijar ta mace ma fito rana da ta haska jagora na musannu Hamidu Muhammad
labari zana baka yanzu na jifan mu injiniya Hamidu Muhammad Abudu idan mu ni na faɗi ma Hamidu mai kishi ne ni na faɗi ma Hamidu mai ceto ne ni ce ma Hamidu mai taimako ne sannan ni ce ma mai san jama'a ne ya zo ya yi shugaban kasa domin ceto al'umma 'yan Nijar na ce kar mu guje mai amma kuma taimakon ba zai yi wuya iya ba sai mun zaɓe a shugaba namu na gobe a farjin rana uwa ba 'ya'ya mama mai san kore duhu ba zai guji rana ba a fadar mai madalla a waiwai ne ba. Gobe ta Allah ce, zancen kunne. ‘Yan Nijar za mu sa ku buɗe kunnaye. In zaɓe ya taho mu sa kan mawaye. Mu ɗaura da Muhammadu mai kishin ƙasa. Tarihinsa zana bada shi Hamidu ya shiga har ƙasa ta China ya zama ki gudu. A can yi karatunsa ya haye tudu, a nan yi digirinsa ku ji Hamidu. Shi ne bakar fata na farko da aka bai wa horo, babban injiniya ne ya zama fansa taro. Ƙasa yana zagayawa ba shi da tsoro, akan ci gaban al'ummarsa yana da kyawun hali. Kasa yana da kamfanoni ya zaga ƙauyuka ya ga birni taimakon al'umma hana gani ni Hamidu lalle akwai farin jini ya shigo siyasa zai rawar gani domin talakansa ya samu ɗanɗano ana ta zalunci ƙasar gana tuno ga Hamidu ya zo yanzu zai hano sayan da yardar ku kun ji 'yan ƙasa ku zaɓi Hamidu a shugaban ƙasa to yana da gaskiya haɗa shi nan kusa mulkin ku ba daɗi talaka ya faɗa mai san man gyaɗa zo ka sai gyaɗa mai kishin talaka ni dai nake faɗa shi ne Hamidu za mu je gaba. Gobe ta Allah ce, zancen kunne. ‘Yan Nijar za mu sa ku buɗe kunnaye. In zaɓe ya taho mu sa kan mawaye. Mu ɗaura da Muhammadu mai kishin ƙasa. Rana da ta fito ƙaryar ka ka kare. Gafartar rana kuma gobe ta Allah ce. Gini na Rabbana waiwa zai ture. Gafartar rana kuma gobe ta Allah ce. Bartan mu da gaskiya a
shugaban ƙasan gobe mun yi fata.